Rabona yana zuwa za ya samu ko ban yi ɗaukaka ba. Dan rabu yayi nufi za a san ko ban yi bai siga ba. Ko yaushe nazari dai nake kwakwalwa bata tsaya ba. Allahu Ubangiji shi kaɗai ya gane iyaniyata. Ga aibun waɗansu na kau da kai na dan sai ta tafiyata. Kullum abin tunani gare ni ɗai gyara lahirata. Da tsarar na yawa motsai su ringa cewa ba zan haiba. Don kuma na shiru sai su fara jin ɗan fa ban tuna ba. Su sun manta yau da gobe ki sanya yaro ya zama babba. Tufka da warwara bayin ta don tabbatar da yarda. Jarin kashi ya zamto halinka ni kan hakan na yarda. Batun duka da babu tabbas cikinsa ba wurin ka shaida. Gaskiya na fara shirya zane a rangini ne. Idan ka ji kuskure zai fi kyau ka ɗauka rashin sani ne. Sai mun daina hasada sun yi amfani ta zunubi ne. Allah ka taimakan kar ka bar ni domin ba zan iya ba. Kullum bida nake safiya maraice ba zan gaza ba. Nema kawai nake tun da ban ga hujjar da zan tsaya ba. Duk da hakan yana jin waɗansu suka suke yawona. Suna mun ba'a suna dariya kamar ni nake da kaina. Su sun manta rabu shi ne ya tsara komai a lamurana. Na ɗaura ɗan marar zana tashi don cimma nasarata. Duba idan na kwanta to zana sha ihu gun magauta. A kwanta a tashi tabbas zan tsaya ne akan kafata. Na ɗauki addu'a ita ce ta zamto abin rugona. Iyaye suna yi mun koda yaushe fatan su ɗaya kaina. Sun ce na je kawai kar na dama Allah yana sani na. Alhaji ya bace on